ai ni yanzu ba ruwana da wani bara, ai tunda na samu maganin nan ma harkan da zan da yi kenan. Kaga mu ni ma kaina in na taɓa maganin nan ba leda ai matsala ne. Bari kaga yanzu bari ni maganin ɓarayi. Harka ta samu maganin ɓarayin a yankin nan gaba ɗaya. Allah kawani ai harka ta samu wallahi maganin nan ina ji da shi kai ni ma wallahi in na taɓa wallahi ɓacewa zan yi, ai duk zan yi maganin barayin anguwan nan kaf na rantse Allah kawani. Dubu goma wasa ne? Ai kulli na ma ni kai kulli na bai kamata in bar shi ba fa. Marigayi TV Comedy, ku yi subscribe ku danna alamar ƙararrawa, ku yi like, comment, share. Mun gode.